Wallahi yaran nan ba a cewa komai za a sa Kande ta ɗora girkin nan. Kai yaran nan zo nan yaran nan daga ina kuma yanzu haka. To ku zauna mana. Zauna girkin ne a kawo. Wannan ba a cewa komai. Kun san to ku tsaya ku ji mana. A lokacin da muna yara idan aka koro jaki. To ni fa nake ɗane kafar jakin nan ta gaba har sai an je Saudiya da ni. Haba malam. Kai yanzu za a kada uwa. Yanzu a kada uwa. Ba ce da kai ba kai ba. Alhamdulillah. To ku tsaya ku jin ƙara in gaya muku na gaban. Kun ga bayan wannan. Akwai lokacin da sojoji suka kama ni soja fa irin na da gardan nan kai yawa a lokacin nan wani soja ya ce zauna nan don ubanka na ce kai ni za ka kalla ka ce in zauna nan yawa na ce tun kan a haifi kakanka nake da haƙora na guda 33 kawai ya fusata da ya naushe ni sai ga ido na guda ɗaya ya faɗo ina haka wow kawai sai na mai da abuja to kuna ji idan an ka abincin nan kwa da kai jairan yara sun san ƙarya nake